Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya. Sunana Abba Gaye, yau ina son zan nuna muku yadda idan kai downloading ɗin bidiyo yana ƙin buɗewa a wani application, to a wannan application ɗin da zan nuna muku, a cikin application ɗin da zan nuna muku yanzu, da ka yi downloading ɗin bidiyon ka zai dinga buɗewa a cikin application ɗin, kuma za ka iya ka ƙara ma bidiyon sauri da sauran abubuwa dai da yake cikin application ɗin, wanda sai ka yi downloading ɗin application ɗin za ga wasu sauran abubuwa. Kada dai na cika ku da surutu, bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ku ga yadda ake amfani da application ɗin. Har ka manta da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Da fari za ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta wannan sunan kamar haka. Bayan ka rubuta ka ga application ɗin nan, kaga yanayin cikin application ɗin. Bari in shiga cikin kan memory ka gani bidiyon ba zai buɗe ba. Kamar yanzu wannan bidiyon ba zai taɓa buɗewa ba, ka gani? Amma application ɗin da kai downloading ɗin shi, in ka shige shi kowane irin bidiyo zai buɗe. Bayan ka shiga cikin shi kaga kowane irin bidiyo a nan ya buɗe. A cikin application ɗin za ka iya ka ƙara wa bidiyo sauri, za ka iya ka gyara sautin. Kana son ka ƙara sauri nan za ka taɓa. In kana son ka sassaita murya nan za ka taɓa. Sai ka gyaggyara shi yadda kake so. Haka iya ka jajja shi duk yadda kake so, amma sai ka kunna nan. Ina fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Allah ɗan uwa ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sunana Abba Gaye, na bar ku lafiya. Sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyon.